Assalamu alaikum. A wancan sati mun sake ɗorawa akan rukunan masu ciwon siga da ka iya samun matsaloli a yayin da suka tunkari yin azumi kai tsaye ba tare da tuntuɓar likitansu ba domin ya tantance su. To za mu ɗora akan wannan bayani. To wata matsalar kuma da takan iya sa mutum a haɗarin samun matsaloli a yayin da ake azumin watan Ramadana ita ce la'akari da yanayin magunguna da yake kai ko kuma ta yaya waɗanne abubuwa ne yake kai domin a samar da daidaito a yanayin ciwon sigan na mai ciwon siga. Wasu za ka ga suna kan allura ta insulin kusan so 3 ko so 4 a rana. To irin wannan kaga tun da lokacin azumi babu zancen da rana tun daga sahur sai kuma buɗe baki. Saboda haka a tsakanin waɗannan lokuta da za a iya cin abinci sau biyu duk ana cikin azumi. To kaga idan mutum yana buƙatar ya yi allura a wannan lokacin kaga a cikin azumi ne. To saboda haka irin waɗanda suke ya zama dole sai an yi musu sai sun yi wannan allurar so 3 ko so 4 ko fiye da haka a rana, to lallai akwai yiwuwar su samu matsalar siga ya dinga yin ƙasa fiye da yadda jiki yake buƙata. Saboda haka waɗannan su ma dole sai an tsaya an duba sosai a ga yaya za a yi yadda za a rage yawan wannan allurorin yadda zai yi daidai da yanayin azumi. In ko ba haka ba to lallai akwai yiwuwar samun matsala. To amma idan mutum ya kasance yana kan allura ne ko so 1 ko so 2 kuma an riga an samu daidaito a yanayin ciwon sigan nasa, to wannan ba matsala. A yayin da aka zo yin azumi likita zai duba sannan ya ɗora shi akan wani tsari ta yadda zai iya yin allurarsa a lokacin buɗe baki da lokacin sahur ba tare da an samu wata matsala ba. Haka kuma idan ya kasance yana kan magunguna ne, musamman akwai nau'in magunguna da suke dama su an san suna da ƙarfi, suna da saurin saukar da siga. Saboda haka irin waɗannan nau'ika na magani akan iya dubawa a maye gurbinsu da waɗanda yake ba su da wannan ƙarfin sosai kuma ba su da haɗarin saukar da sigan fiye da yadda jiki yake buƙata. To shi ma wannan akan iya yi haka sai a maye gurbin wannan magunguna da waɗannan, in ya so kuma a tsara wa mutum yadda zai yi amfani da su a cikin azumi ba tare da wata matsala ba. To wani abu na gaba kuma shine yanayin bibiyan ciwon sigan ga mai ciwon sigan. Abin da nake nufi a nan shine misali mai ciwon siga ana buƙata lokaci-lokaci yana yin gwajin siga da wannan na'ura da ake kira glucometer. To an ma fi buƙatar wannan a yayin da mai ciwon siga yake azumi fiye da kowane lokaci, domin a lokacin azumi ne ake tunanin za a iya samun hawa da sauka na shi siga ɗin. Saboda haka akan buƙaci wani ma za ka ga musamman masu ciwon siga nau'i na 1 da suke kan sinadarin insulin za ka ga kusan so 7 a rana za a ba su shawara su yi wannan gwajin sigan ko da a cikin azumi. Wani abin da mutane kamata su sani a nan shine yin gwaji na siga ɗan tsikarin yatsa da ake ɗan jini ya ɗan fito ka ɗiga a kan na'ura baya karya azumi. Saboda haka idan ya kasance mutum yana kan wannan tsari na yawan gwajin sukari ɗin so da yawa a rana, to kaga idan mutum ba zai iya wannan ba to lalle akwai matsala ta yin azumi ɗin, domin kuwa in ba zai sami yin wannan ba zai gane lokutan da sigan yake hawa ko yake sauka ba domin ya ɗauki matakin da ya kamata. To a nan za mu tsaya sai kuma ku tare mu a shiri na gaba inda za mu ɗora akan waɗannan rukunai na masu ciwon siga da suke da haɗarin samun matsaloli a yayin da suka tinkari yin azumi ba tare da tuntuɓar likitocinsu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.